Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Mai magana Nas Adam Salisu a MilasNg. Kamar yadda shirye-shiryen mu suka gabata akan malaria da kuma introduction da muka farkon shirin kafin a fara, yanzu da yardar Allah za mu yi magana akan ɗaya daga cikin sashen shirin da muka bayyana a wancan kar, wanda yake magana akan cewa shin ko ka san. Idan aka ce shin ko ka san abu da ake nufi, tambaya ce wadda wata ke bukata ansawa, ta bata bukata wata kuma za a baka ansarta. Farko abin da za mu fara da shi a shirinmu na shin ko ka san, za mu fara da fata. Idan na kalli masu sauraronmu na ce fata ita ce mafi abin da tafi komai yawa a jikin mutum, kowa zai ce haka ne, dama ai mun san wannan ba wani abu bane. Amma shin ka sani ko shin kin sani cewa fata a duk sati 2 zuwa 4 fata tana gushewa, wata sabo fata ce take fitowa? Zan iya cewa da yawa ba a san wannan ba. Kuma shin ka sani cewa a matsayin shekara ɗaya kusan 1 kilogram na fata na jikin mutum yana gushewa? To bangaren fata ne. Sai kuma na gaba, shin ko ka san cewa hanci da Allah subhanahu ta'ala ya mana na dan adam yana iya jin kanshi kala-kala na daban-daban kanshi har zuwa trillion 1 hanci kawai wannan. Kenan idan hanci yanzu ya ji kanshi, nan da duk shekarun da aka inda ya ji wannan kanshin zai zama na daban ne a kwakwalwar shi zai aje haka har trillion kuma mun san yadda girman trillion yake. Shin ko ka san cewa a ciki da akwai abin da saboda tsabar karfin shi asid ne zai iya, idan ya diga zai iya kona karfe, amma kuma gashi yana tare da mu a cikin mu kuma yana mana amfani? Za mu mamaki ta yaya abin da zai kona karfe, fatan mu ya take, jikin mu ya yake, nawon mu ya yake da za a ce kuma zai zauna a cikin mu. Wannan Allah subhanahu ta'ala da ya tashi halitta sai abubuwan da za su taimakawa kada wannan abin ya ci can ciki da zai cutar da mu in dai abinci yana gudana a wurin. Daga ciki da akwai irin kamar majina da take kasancewa tana rage wannan abin karfin shi da kuma wasu sinadarai da suke ciki. Da yarda Allah shi kuma wannan za a ji karin bayanin shi in mun zo magana akan ulcer. Za mu ji ta yaya take faruwa, ta yaya ulcer take kasancewa, ta yaya da sauransu. To kuma shin ko ka san cewa a jikin dan adam da akwai wani abu da ake kira cell za mu iya cewa shine mafi kankantar halitta a jikin dan adam, wanda shine yake da nuni game da amfani yanda dan adam zai sarrafa jikin shi, yanda dan adam zai kama da sauran shi, duk wannan aiki ne cell. Shine mafi kankanta, wanda kankantar shi ta kankanta ba za ka iya gani da idan ka ba, sai ka sa na'urar da ake kira microscope kafin za ka gani. To idan muka samu mutum dan irin nauyin shi kamar 70 kg kama a ce matashi wanda yake normal mutum ba mara lafiya ba wani abu ba, za a iya samun wannan cell din guda nawa, guda trillion 37 a jikin shi, a jikin kawai dan adam guda daya. Kuma shin kuwa ka san cewa daga cikin wannan guda 37 din, ma'ana trillion 37, biliyan 171 duka a kwalwa ake samun shi. To daga cikin abubuwan da su dinga zuwa mana kenan a shirinmu na shin ko ka san. Kafin mu rufe zan kara mana abu daya. Shin ko ka san cewa babu cuta mai suna malaria typhoid? Za a ji ta haka, malaria typhoid. Abin da nake nufi, babu cuta wadda za a kira ta malaria typhoid, amma da akwai malaria kamar yadda muka yi ta wancan karan, da akwai typhoid. Kowace cuta ce mai zaman kanta. A bidiyoyi da za su zo za a ji karin bayani mecece typhoid, sai mu bambance mu ji abin da ake nufi. Kada a manta a subscribing a MilasNg bangaren kiwon lafiya. Nas Adam Salisu naku ne. Mun gode. Ai ci gaba da sauraron lafiya.